ganin abin da nake yi. Na riga na wanke hannuna. Na wanke hannuna kafin in fara, kuma na wanke ayaba na da wata take wanke shi kawai da kyau. Kada yanda kika siya haka nan kuma haka zaki abin nan din shi. A wanke. A kasuwa kika gani kika siya, kika san daga inda ya fito, kika san saman kasar da aka ajiye ta, so ya kamata idan kika siya komai na kasuwa ki tabbata kin wanke shi da kyau. Wai su ma har irin kamar irin manyan nan dai suna amfani da wannan abin da ake kiran shi a mankina. Idan suka siya suka sa ruwa sai su zuba abubuwan da suka siyo, su sa shi a mankina ɗin su zuba a ciki. Ya ɗan minti 30 kafin su siyaye shi, su zuba ruwa kafin su fara amfani da abubuwan da kayan icen nan da suka siya. Kin gani? To haka dai kin gani kina kallon abin da na yi ɗin nan. Shi kaɗai ne. Kin san dai wani makon can dai da ya wuce dai ba shi ayaba, ina haɗa da wayansu abubuwa ne, na haɗa da su avocado, na haɗa su, amma wannan shi kaɗai kawai nake son in yi a yau ɗin nan. Ba wa zan iya cin shaka nan ba kamar yadda na ce zan iya ci a gurin haka nan, amma dai ina son in zuba a kofi ne, in ɗau cokali ina ci ina shakatawa a gona. Hata dai kina kallo na. Ni ki faɗi ma kawai ya ce ke ku je ku siye blender. Wannan abin da ake kiranta smoothie. Ko smoothie zan ce da Hausa? Ko smoothie? Zan ce smoothies? Jiya da ka kira shi.